kuma ta rufe saman ruwan, amma daina ganin ruwan kawai sai toka. Hankali a hankali tokar tana nutsewa, ruwan yana ƙara bayyana. Har yanzu wannan kyaftin ɗin ya fa kasa tantancewa, wai anya kuwa shi ne ko kuwa dai wani mafarki ne mummuna wanda ya tsinci kansa a ciki. Amma shi a rayuwarsa ma ba ya mafarki, saboda ƙarfin idanunsa idan ma ya yi mafarkin a take yake gane cewa mafarki ne, kuma idan yana so zai iya ture mafarkin. Tsawon lokaci yana tsaye a wajen, sai dai kuma ba shi kaɗai ne yake cikin wannan razani da firgici ba. Saɓanin shi da ya sauri ya motsa, ragowar wanda ya zo ya tarar a wajen ma suna ƙame sun ma kasa motsawa. Dukkanin abin bai ɗauki cikakken minti guda ba, saboda haka kaɗan ne ma wanda suke can nesa wanda suka ankare da abin da yake faruwa. Amma kuma a ɗan wannan taƙin sun rasa jirage sama da 1000, kuma ba wannan ne babban firgicin ba. Firgicin shi ne ba su ma san abin da ya kawo musu wannan hari ba. Shin hakan ba ya nuna nan gaba ma za a iya ƙara kawo musu wani harin, kuma dukkanin masifar da ta same su za ta iya ƙara samun su ba ma tare da sun san ta yadda za su yi su tare ta ba? Kowa a cikinsu ya fara fuskantar abin da ake cewa firgici. Suna cikin wannan hali ne suka jiyo salallami daga bayansu, suna waiwayawa suka ga manya-manya ne matakin tasu'a suka taso daga bayansu. Dukkaninsu suka zube a ƙasa cikin girmamawa da biyayya da bauta. Waɗannan manyan ma'abota izza, waɗanda su ne ƙololuwa mafi kusanci da babban sarki Zunubu, sun rigaya sun ga abin da yake faruwa kuma sun ƙaraso domin takawa abin birki. Sai dai kuma kafin su zo ko ma mene ne yake faruwa ya riga ya tsaya. Suka tsaya suna kallon wajen kafin dai mutum mafi girman izza a cikinsu ya yi tsalle ya faɗa kan waccan toka wadda take ƙoƙarin nutsewa daga a cikin wannan teku. Ya ɗebo tokar a hannunsa ya duba ta da baƙaƙen idanuwansa, kafin ya juyo ya kalli ragowar 'yan uwansa. Lokaci, wannan ita ce kawai kalma guda ɗaya da ya faɗa, amma kuma dukkaninsu akwai alamun fahimta a kan fuskokinsu. Suka kalli juna kafin dai su tashi su koma inda suka fito ba tare da sun ce wa mutanen da suka tarar a wajen wani abu ba. Shi kuwa wancan kyaftin da ya rigaya ya durƙusa cikin gaisuwa har suka tafi, bai ma samu dama ya ɗago ba. Wani babban abu da yake ba shi tsoro shi ne, ya kamata a ce zuwan waɗannan mutane ya sa ya ji sauƙi a cikin ransa, to amma bai san me ya sa ba, har yanzu firgicin da yake cikin ransa bai fita ba, kai bai ma ragu ba. Abu ne sananne cewa duk lokacin da waɗannan manya-manyan halittu suka zo waje, dukkanin wani sharri yana ɓacewa daga wajen, babu wani iko da yake ci gaba da aiki ban da ikon ururu. To amma ban da a wannan rana, da a ce ikonsu ya kore na wannan hari da aka kawo musu, da tabbas wannan kyaftin ya san ba zai ci gaba da jin wannan firgici ba, amma ko kaɗan abin da yake ji a cikin ransa bai ragu ba. Sai dai kuma za ka iya cewa a wannan rana masifar da take shirin faruwa da wannan tawaga tasu yanzu ta fara, domin kuwa wannan kawai ɓangare ne na can ƙarshe daga ɓangaren hagu na wannan tawaga. Tawagar tana da tsayin da sun rigaya sun rarrabu sama da kaso 50, kuma kowane kaso za ka samu cewa yana da ɓangarensa na dama da na hagu. To wannan ɓangare ne na kusan kaso 50, kuma daga ɓangaren hagunsa jiragen wajen ne wannan masifa ta zo ta share su. Saboda haka har yanzu akwai kaso har kusan kaso 49 wanda babu abin da ya same su. Sai dai kuma tsugune ba ta ƙare musu ba, ana cikin wannan hali ne daga can tsakiya kaso na 33 a wajen su ma jiragen suka fara narkewa suna komawa toka kamar dai yanayin yadda waɗancan jirage suka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci sama da jirage guda 1000 sun rigaya sun ƙone sun ɓace daga wajen. Abin bai tsaya a nan ba, can tawaga ta 11 ce ita ma jiragen suka fara ɓacewa daga cikinta, ko ma wane ne
tabbas ɗauki ɗaiɗai ya zo yi musu. Wannan mutum tara da ake kira da Tasu'a sun rigaya sun kai ƙololuwar fusata har a ce akwai wani maras kunya wanda zai dinga zuwa yana kashe musu mutane a gaban idanuwansu. Shin waɗannan mutane da ke daular Wilberforce haka suke da rashin kunya? Idan ban da rashin girmama manya har a ce za a zo a dinga yi wa jiragensu ɗauki ɗaiɗai. Mutum tara suka tashi sama a kan iska, kowanne daga cikinsu ya ɗaga hannuwansa guda biyu sama ya nuna sararin samaniya da su. A take dukkanin waɗannan mutane haske ya fara fita daga cikin idanuwansu, kamar yadda za a yi tunani hasken baƙi ne baƙi ƙirin, babu wani alamu na wani sirki a cikinsa, ƙololuwar baƙi ne. Yana fitowa ya fara rufe jikinsa gabaki ɗaya kafin dai ya fara bazuwa. Cikin ƙasa da minti 3 gabaki ɗaya dukkanin girman wannan runduna, wannan haske ya rufe ta ruf. Daga nesa idan ka hango wajen ba za ka ga komai ba sai dai kawai baƙi, kai ka ce kawai gabaki ɗaya an yanke wannan sashin ne na duniya da wannan ɓangaren na tekun Maliya an maye gurbinsa da wani baƙin abu. Tabbas ganin waje mai irin wannan girman ya juye zuwa baƙi abu ne wanda zai razana hatta manya daga cikin ma'abota izza. Halittu na manya-manyan dodanni da sarakunan kifaye da suke ƙasan ruwa suka fara jin razani yana shiga cikin zuciyarsu, saboda haka dai ba ma tare da an gaya musu ba suka ci gaba da dannawa suna yin can ƙasan ruwa. Suna ji cewa manya-manyan iko guda biyu za su haɗu da juna kuma idan suka tsaya a wajen to fa tabbas rayuwarsu ce zai zama an yi asararta. Sai dai kuma har yanzu babu wanda ya sani ko wannan guduwa da waɗannan halittun ruwa suka yi za ta sa su tsira da ransu. Domin kuwa dai duk da wannan shinge na haske da Tasu'a suka samar domin kare rundunarsu, daga can tawaga ta uku ce, tawagar da take kusa da jirgin sarki Zunubu wanda yake cikin tsakiyar tawaga ta farko. Jirage ne a nan wajen su ma suka fara narkewa suna murmushewa, fasaha ta lokaci ta rigaya ta dira a kansu. Da fari wajen ne zai ɗan yi duhu kai ka ce haske ne irin na alfijir a lokacin da asuba ta gabato, kafin dai daga bisani kawai jirgin gabaki ɗayansa ya murmushe ya rididdige. Babban tashin hankalin shi ne babu wanda yake ganin wanda yake kawo harin, ba ma sa sanin daga ina harin yake faruwa sai dai kawai su ji su a lahira. A taƙaice dai wannan riga da Tasu'a suka samar ko kaɗan ba ta iya tare wancan harin ba da yake faruwa. Kusan zuwa yanzu sama da tawaga 8 sun shiga cikin wannan firgici, domin komin girman tawaga ko da a ce kowace tawaga a cikin wannan tawaga guda 50 suna da jirage sama da 10,000, to amma a ce tashi ɗaya jirage sama da 1000 sun ɓace sun murmushe tare da 'yan uwanku da a da kuke wasa da su kuna kiraye-kiraye na sunayen sarakunanku kuna jira ku shiga ku kai hari, amma kuma kwatsam kun wayi gari jiragenku suna narkewa mutanen ciki suna mutuwa. Tabbas hakan ba ƙaramin rauni zai jawo ba a cikin kowace irin tawaga ko komai girmanta. A daidai wannan lokaci sarki Zunubu ya fuskanci cewa tabbas yana buƙatar ya sa hannu ya buɗe ƙofa ya kuma fito. Da fitowarsa daga cikin wannan ɗaki da kuma kasancewar dukkanin wanda yake cikin wannan tawaga ya ji wata nutsuwa ta bayyana a cikin ransa, abubuwa ne wanda suka faru a cikin daƙiƙa ɗaya. Fitowar sarkin ya sa Ashura Tasu'a wanda suke sararin samaniya suka sauko domin sun riga sun san cewa a halin yanzu ba a buƙatar agajinsu. Sarkin fitowa kawai ya yi ba tare da ya yi komai ba, yana kuma jira ya ga nan gaba a wane wajen wannan al'amari zai ƙara faruwa. Sai dai kuma bayan sama da minti 5 sarkin yana tsaye a wajen, dukkanin wasu halittu da suke nesa sun riga sun fara zubar da jini daga cikin kunnuwansu da idanuwansu,
amma kuma harin bai ƙara faruwa ba. Sarkin ya tsaya a wajen ƙiƙam ya ci gaba da jira, ga dukkan alamu ba shi da niyyar komawa ciki har sai ya ɗauki fansar wannan hari da aka kawo masa. Wane maras kunyan ne ya isa ya taɓa runduna jinin mutanen yamma? Mu haɗu a karatu na gaba.